mai marmashin fuska, mai walwalan haske, mai marmashin fuska. Wata an bi hamdillahi ya mai sabai, salliyan alal muqtar babu salai, alihi sahabatihi zalju jama'i. A sakan da shehun aikin su san barka. Ya kairu kalkillahi abinda aka saba, buɗe na zo nema adadan muhabba. Idan na yabo ya zamo ko da a gaiba, mai tarsashin haske kaunido ta ɗauka, mai walwalan haske, mai marmashin fuska. Kyawun rasulillahi ba zai yi faɗo ba, dan ko sahabbai ma ba su gan shi duba. Sun kwai da kansu suke yi saboda haiba, ga tarkatun haske iyakar ganin ka. Idan an kaya ya hijabi sai ka ji su sun ce, mai kewayayyar fuska ne fatar safara ce. An cuɗanya ta da ja wace irin kala ce, ba mai sanin wani da ilahu ba shakka. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, mai yalwataccen kai ne gashinsa tsaf-tsaf. Wataran raba shi yake yi hagu da dama lif-lif, wataran ya kwantar da shi ya ɗaure shi cif-cif. Taushin sama daban ne, shekin sama haka. Sannan wani abun mamaki gashin baki ne, baki ne sidik ga shekin algashi ne, kuma shi farin gashinsa guda 17 ne. Daga saman kansa zuwa kewayen fuska, mai walwalan haske, mai marmashin fuska. Idan na tuno hasken idanun habibi, sai in ji kamar mace ma in zauna a gaibi, domin anan dai zunubi sun hana ni dole. Can ko da alfarma komai za ta ɗauka. Ɗaha da ajal ainaini kallon su daɗi, in har ya kalle ka da su ka samu bodi. Nima a kalle ni da so in zamto badade, da na ɗar saborina ka yi mini ungonka. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, ya an jala wa ashkalalla ainaini yambali. Bakamali izami ka isar min zargin masu zargi, mai murɗaɗɗen naman jiki kawar min da warge, mai madaidaitan gaɓoɓi ka sami ni albarka.
kamshin idanun nasa gazar-gazar ne ma, kuma shi irin kallonsa da gefe ya fi ma. Idan ya yi ma kallon nan ka ji kamar kaso ma, jazaba ta hairike ma, kafin ta hayyacinka. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, ya ta haka tsalle ya ti ƙara damfe, dan kar na kasa ganin ka wasu aljabi. Mai kyalkyalin kundu kuke madadi ka bani, ba na fiɗar komai sai dai a haskenka. Kirar da mai sheki ce a kwance take das-das, hancin ma'aikin Allah a fuskarsa ya yi ɗas. Labbansa sirara ne kakansu fes-fes, sannan suna kamshi haskensu ya haska. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, hasken haƙwaran ɗaha abin babu dama. In ɗaha ya yi magana sai ka yi girma, zancen shi sala-sala fa yake fita ma. Wayyo ni wai Allah, na min wushiryarka. Wuyan da haƙyalƙyali yake wane a zurfa, kamar lu'ulu'i ke gudana idan ya yi zofa. Wannan ya sa a sufar da Hassan babu tsufa, yana ƙara kyau kullum a motsi na kauni duka. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, wasu albadini wasu dare ya bude bayansa. Akwai khatimin annabta tsakar kafaɗinsa, amma ya fi kusa da hagun an rubuta cikinsa. Muhammadu Rasulallah, mansurun fa'innaka. Ya azimal manki bai nisa daukin sadaukai, ya abdulalla abdaini mai manyan sadaukai, mai yalwataccen kirji abudan tafarkai, mai zara-zaran yatsu da yalwatattun tafuka. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, nan tafukan hannunsa da na kafafuwansa a cike taf suke bara ma sai tsoka lallausa. Sai ka ji kamar a taface idan kun ka gaisa, a hannunka sai kamshi a gunda haka ɗauka. Sunan ɗaha ba dogo bane shi kuma ba gajere, da kuma za a samu dogayen su taho a jere. Da ɗaha zai shiga cikin so shi za ya kere, kuma bai da gantsarwa tsayuwarsa san barka. Mai walwalan haske, mai marmashin fuska, tafiyarsa ta bambanta kwarai da ta
ka ga nutsuwa a cikinta da kuma ƙayatarwa, sai ka ga kamar daga dutse yake gangarowa, ga yalyalin haske ya ɗauke dubanka. Idan ka ga faratan ɗaha sai ka yi za ka ga kamar zinare ke ɗaukar ganinka. Na san ganin kyawun nan kamar na ya hauka, ko a cikin daƙiƙa ne nuna min in bar kuka. Mai walwalan haske mai marmashin fuska, batun dai cikar kyanta furtawa ne, ko miliyan dubu na baiti zan kwaɗan ba gare ni. Shauƙi ne ya sa ni na zana domin kar a bar ni, zamo kamar gawa ko jami'in baka. Da matni anan zan kulle wa'yannan baitoci, ba gajiya ba na yi wani launin zan saka a zuci. Idan kuskure ya shiga to a yafe ni na ci, darajar cikar haske mai walwalin fuska. Mai walwalin haske mai marmashin fuska.